Fahimgar suna ban kauna naira muke watsawa gemu muke tsefewa cikin rawa ana tashewa in kana da naira ka watsa zuwan mu ba sai ka wanda muka haɗa shi ko kuɗi ne ko kuma yawancin minti 10 yau bai zai in zan cilla mutum da yawa yau ma yau no respect na gaya ma ba wani adalci ai ni tunda daga wannan fitowar naka baba na san ba adalci yau sai na Allah da kake ji da gani yau ni na fito bakin rai bakin fama ne kawai ko ma ta faru ko kar ta faru kawai ne dai kuɗi yau da Allah dai mai dai kawo wani dai kaga yanda ka san kuɗin da muka ci cikin satin nan da nan sun kare baka ba ai baka sani ba za mu tsaya mu nemi kuɗi ne kawai ni ba ina gama an na samu jali fa na ga amma na daina wannan business ɗin fa kenan ai mu kan je ka tafi ka ban wata bebe a gefe na yanga in baki da shi ki gefe ya ka kafa aka je ki mun yafe suna yi ana bambatu bamba matan su suna daga ina kake wannan ka zo nan gar what are you looking for just like somebody for here na Nigeria ne wai sun wani Malaysia a cikin bare baba sun mana da kan furan waya ai ba mu wayan ka ba mu wayan nan kawai ina kana wani jihar ba ne ka wace mu wasu su mara ka take ban gano wani kai ka san wannan ai wayan a can ai wayan they are collecting my phone. They are collecting my one friend for this country. I don't trying to call him for phone now, but I don't get phone. Please, let me go and find phone that I call the person, please. Ana ko tun namu? I don't know what kind of this for this country. Dama ku yace da irin wannan yankin namu? Mutanen ba ki. Okay, I know this one malam Amisi. Okay, okay, za a su mutai. Insha Allah. Damu su aka damu aka abin ke? Allah ya samu ga bugun Abuja ne a cikin gaban nan kai ya ba samu fara uban nan kai mu mana ciki magani la za a kodi me yau tab an dade ba a hadu ba ai yau da wiwi da kodin wayannan takaddun baba farare na ga yamma ka gan su ga wasu takaddun banda dalla me rami da wayannan da Allah shirmun banda shirmun wobi wannan ma ID card din shi hawa me rami da su ai baba ka kayan can a ciki Allah ya baba fa za a dan kokode me fa za mu sha kodin kai za mu kode me Allah ya baba ruki za ta shana yau da man na rada ba shi Rahmanir Rahim Hamin tanzilul kitabi minallahi al-azizil hakim ma halaqana samawati wal arda wa ma bainahuma kai naji yanwa fa wa alajalin musamma wallazina kafaru amma unzulul mu'ridu wala ra'aytum ma tad'una min dunillahi al-ard am lahum shirkun fis samawati kun gama takaran ko to shikenan to Allah yanzu za ku tafi to shikenan kai kwanaki da nace ka samu mun abinci mai nama ka je ka samu abinci duk ya kwana 3 haka ka ci to kai na san ka kana zuwa min da abinci mai kyau in ba nama kakka zo min da shi kaji kakka zo min da shi amma ba ku sani kun san ana kwashe dalibai ko kwanaki da aka kwashe min dalibai nan sai da na bada 3,000 mutane 4 saboda Allah da Annabi wannan malami na Shehu Dayir Usman Bauchi aka kwashe mai yara har da limamin shi fa aka kwashe cin mutunci har da malamai saboda Allah da Annabi ya kamata ai haka ai Allah na nan muna nan zamu yi ta'adda insha Allah wallahi Allah duk wani abun wallahi muna nan muna ta'adda ya shi guje da Allah ku samu mu abinci mai nama ba kun ji wala ko fahimta to shikenan yawwa